اللهم صل على نورك الذي تكونت من نوره جميع الأنوار وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. sauya salo manya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. sauya salo manya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. da sunan wanda ban gani da jizan ya abin da ya girma hankali ya adin samadin ka bani rayayyar rai in rayuwa sili faɗi annaba da suwan sake hasken zatin nan mukammali zamani ya riski lokaci babu abin da ba za a ji shi ba. kai ta salatai sauyawan turmus ta tiran ga mafi cikar kama zababban farko abin yabo hasken ruhin na Fadima wanda ka so ka san ka kai da shi tasirin kudura mu sama kai ka ga dama kai ka kaddara da ba shi ba za a san ka ba. to koma sawo da hankali ga wata waka mai sifa biyar ko shirya ko taɓar da kai ko ka koma dan siyo mayar ko wani daga to su tsaye da kai can ka tsaya an saka kugiyar yan kulkala da falya kulka kulkila wakala ba za ta bar su ba. in ka ji haske mai sifar jiki annabi ne ba wai waninsa ba san ta faɗa ko za su ɓadda ni dan ban san da abin da babu ba. ƙarfin gwiwa ta da rayuwa na ita abin da ba zan walita ba inda na san Allah da shugaba babu ta inda ba zan riga su ba. sauya salo manya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. mai hasken yake gani shi kwadun da duhun yake kama batir yayi sanyi kuce da su ai motar ba za ta tashi ba. zuciya ta mace wa dan adam to ba zai motsi a gaibu ba. annabi haske ne a ko ina ba wai sai a cikin garin ku ba. mai ka karanta mai ka bincika mai ka gani a cikin dare guda mai ka sani da ka zo kake faɗa kan mikidarin haikalin nada can alasta ke ta binkice an gaza gane hakikalin sada balle yanzu da rai yake kashe ban ga jikin da ya saura kauni ba. in aka ce haske ana nufin zati ko kwasufarsa ko kama ko launin shagali ake nufi dan Allah malam ka sallama. haske alamarin ilahu ne yanayi kenan karkatsin duma tasrifin har lahubi bai wuce aikin kalikin ka ba. haske wanda ido yake gani ba shi ne hasken ilahu ba. fara sanin wannan ka ajiye sai ka biyo ni mu ƙara yin gaba. Qur'ani da baki ake rubuta shi a ce haske uwa uba dan Allah kuma yarda hankali babu ba za a iya da rabu ba. sauya salo manya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. aikin gabbai ma'ana ce da shi haske ba wai injini ba kamar sallah na san kana sane wannan ba rauni gare shi ba. hakuri ma haske ne mu je zuwa duk kuma ba su ba gare su ba. hasken shirya ma yana ciki ko da kori shidu mu je gaba. future haske ce ana faɗa ko duk wannan bai ishe ka ba. yaro zai taso da karsashi a ce ya ɗau hasken wurin uba. hasken mulki ko na arziki duk Allah ne ba waninsa ba. in tauhidi ya yi tuntuɓe to haske ne bai ishe shi ba. nurul izzat gayatul insu ko idraki je ka bincika annabi za ka gani a ko ina tsakwaran haske kar ka tsallaka. nurul labbi da ina haƙi wannan ma ba
sa cikin jaka warware komai kar su mai da gaisha sha baka gane kanka ba. Waye mai magana da walƙiya in ba bakin mai gidanmu ba, waye haske ke ta tarsatsi in ya taho in ban da shugaba, waye bayyana da rana ko fitila in ba gwaninmu ba, sai adu inuwar sake fita don haske ne shi ka kai gaba. Sauya salo garban ya lokaci annabi mai mana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin gaba. Hasken musulunci na bilazal da na imani arzikinsa ne, isani da madal samalwara duk a cikin sharafin isarsa ne. Nurin layi ne ya rabbi daga mun san sunan mubini ne, to wani haske ne ake nufi wanda ba zai daidai da sidi ba. Farko ka ce mai kama biyar ba mu misali dan mu wasake, kar yan kulfi ta su je da mu tsoro ne ya saka ka tsallake. Daga yadda ka je an kira biyar hasken annabi ne ya mallake, kyala zaton ka karbi tabbaci dan daga yau ba zan jira ka ba. Da biyar ya zo da su mimun ha'un mimu dalu hasken annabi ne ya tsayi da su. Kamsar salawat da ake ta yi nurin laya ke nufi da su, harfuniyar islam ala kamsu da ba da hafa za ka ji su ba. Kaga wani lazimi guda biyar sun kwaso hasken makiyi ne, aikin har aikin su ba jikin ba ruhin ba suna cikin sani. Yau kadamin shajara su bincika don wannan sirrin gidanmu ne, annabi zami ta yi wajen furan hasken Allah ba waninsa ba. Sauyi salo garban ya lokaci annabi mai mana guda biyar, wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. San walara ko ina da shi don Allah ku bi dai a hankali, kusan salfi yana na gargazar ruhi ne a gida da dandali. Shidan yin dabanci zai fi kyau shi ma nan zai so macokali, wannan sako ne na ambato ban cewa na yabi ni dole ba. Hasken kumfa ya kuni na sani, hasken min kai laika na sani, hasken lubbi na sani, hasken kurrata aini na sani, hasken wasu da kashfi na sani, hasken aini da haƙƙu na sani, hasken ilimi da fahimu na sani, ibadul jabarut na sani, jirratul baida ina sani.